majalisa ta haɗu. ba kai Yanzu za ka gan shi. yanzu za ka iya ganin shi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Masha Dan Allah. halar ya kan bato. Yanzu muke magana ka. Yanzu muke magana ka. Wa alaikum salam. Sanin da zuwa. Yawa. Ya gajiya. Ya gona. Ya ruwa. Alhamdulillah. Ya gona kuma. Gona. Masha Allah. Kai yanzu nake ba su labari. Ai amfani ba na yi kyau. Wallahi. Akwai labari ne? Ai akwai ai kai ka san da kaga na zo. Na ba zuwa banza. Masha Allah. Dushen labari ke Na na. wannan majalisa. Sai mun nemo labari muke zuwa. Kan ku zo mu zauna a ta kallon kallo. To, dushen labari ke na. Masha Allah. Ai ya mutu. Jiya da dare wani abin ajabi ya faru a gidana. Ina kwance a ɗaki misalin ƙarfe 2 na dare. Ina kwance ni ban san me ke faruwa ba. Sai na ji ana ta hayaniya. Kaya. Sai na fito. Me zan gani ban ga komai ba. Kuma dai. Na sake komawa. Sai na kwanta. Allahu akbar. Kaya. Ko me ke wannan hayaniyan ne? Kaya. Subhanallah. Ka san ban da tsoro. Gaskiya Ni ne. a Ni ne da Tsoro ba zan fito ba. Sosai. Na sake bude kofa na fito in ga wai su uban waye suke min ihu suka hana ni bacci. Masha Allah. Ba sai na ɗaga kai na sama ba. Wai in ga su waye ne. Ashe wai jirgin sama ne ya lalace. Fasinjojin ciki sun fito kawai suna tura jirgin. Ana so ya tashi a su koma ciki a cigaba da tafiya. Sai mutanen nan iska da kure na min wayo. Kuma da inda ba ku fasa jirgin ku in ya lalace ne kuma da kina. Ana dango. Wallahi.